Rahotanni sun tabbatar da cewa tsaffin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan guda biyu, Peter Obi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, na iya haɗewa domin tsayawa takara a zaben 2027 ƙarƙashin jam'iyyar African Democratic Congress wato ADC, inda za su fafata da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar wajen neman tikitin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta ADC. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo na taka muhimmiyar rawa wajen daidaita bangarorin biyu, inda aka ce tuni ya shawo kan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso domin ya amince zama mataimakin shugaban ƙasa ƙarƙashin Peter Obi. Akwai alamun cewa Peter Obi zai zama ɗan takarar shugaban ƙasa, yayin da Kwankwason zai kasance mataimaki a wani yunkuri na ƙarfafa haɗakar 'yan adawa domin ƙalubalantar shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaben 2027. Peter Obi, wanda ya taɓa tsayawa takara a ƙarƙashin jam'iyyar LP a zaben 2023, tuni ya shiga jam'iyyar ta ADC, yayin da Kwankwaso ke cikin jam'iyyar NNPP har kawo wannan lokaci, amma ya tabbatar da cewa yana tattaunawa da manyan 'yan siyasa domin sanin matakinsa na gaba. A cewar Kwankwaso, duk wata haɗaka ko shiga sabuwar jam'iyya to dole ne ta kunshi ko dai a bashi tikitin takarar shugaban ƙasa ko kuma na mataimaki. Yana mai jaddada cewa ba zai shiga wata yarjejeniya da ba za ta mutunta tasirin siyasarsa ba. Masu sharhi kan al'amuran siyasa dai sun ce haɗakar Obi da Kwankwaso na da ƙarfi matuƙa, ganin yadda Obin ya samu gagarumin goyon baya na matasa da kuma yankin kudu maso gabas a shekarar 2023, yayin da a ɓangarensa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake da cikakken tasiri a jihar Kano da kuma arewacin Najeriya baki ɗaya. Sai dai masana sun yi gargaɗin cewa Atiku Abubakar na da ƙarfi a cikin jam'iyyar ta ADC, kuma idan bai janye daga takararsa ba, hakan na iya zama cikas ga nasarar haɗakar 'yan adawar. A halin yanzu dai ana ci gaba da tattaunawa tsakanin bangarori daban-daban, yayin da al'ummar ƙasar nan ke jiran yadda haɗakar siyasar ta 2027 za ta kasance. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.